Nafisa. Yeah, baba. Na saurayin da kika ce kina so. Na baki dama ta ƙarshe. Abin da nake gudu ya faru. Idan har baki kawo shi an yi maganar auren ki bana da dan kwanakin nan, to wallahi zaki auri sarkin noma wanda matar shi ta mutu da yara tara. Kuma na tabbata kin san labarin haka. Baba. Kin san ma'anar rashin kare hujjar kai akan haka. Saboda haka kiran shi saurayin da ya fito mutanen gari su shaida shine kadai abin da zai baki hanyar kubuta wato mafita. Ina yaron yake? Bakin ce ya zo ba? Ban gan shi ba. Kamar yaya kuma? So, na'am mama. Mai fiki ke san ganin ki. Menene kuma mama? Ai mai fiki yana da dama ya ga ɗan shi ko? Oh Allah ga magare ka. Ga ta nan zuwa. Inda gaya mata ta yi sauri saboda magana ne mai muhimmanci. A'a na dai ce dai ta tau. To ga ta. Nafisa. Na'am baba. Na baki dama su uku. Baba. Na baki dama su uku. Abinda ban taba yi ba. Bana son na aikata laifi a rayuwarki bisa kuskure. Dan haka. Dan haka baba. Dan haka bara ki gani. Wannan sadaki ne da kuma kudin gaisuwa da sa rana. Na karbe shi ne a hannun sarkin noma. Nan da kwana 7 zaki zama amarya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi. Wannan wani irin mummunan labari ne haka? Mama? Na? Ina baba? Ya shigo ba. Neman me kike masa Nafisa? Kin ga yaron ne? Eh. Yanzu dai zan je inda muka yi waya za mu haɗu da shi. To wayar tasu ta shiga? Eh ya ce ma ɗaya shi inda muka yi waya za mu haɗu da shi. To Nafisa, kin ga dai dama yanzu ta uku kenan da babanki ya bayar. Kuma kin san shi baya ba da dama amma saboda ke ya ɗauki dama har so uku ya baki. Insha Allah komai zai tafi yanda ake so. To Ubangiji Allah ya tabbatar da alheri sai kin dawo. Gashi ina suna cikin
matsayin uba ya zarta dinga mar haka duka abin da kai za a yi ma kara tara duka abin da ruhi ya ji jiki yake fadi kada mu rasa juna. Ina nan ina jiranka. Na tabbata da inda kake kana jin sakona a cikin amma ba zan damu ba akan san da nake maka ne Sayyid domin haka ba abin da zai dame ni hakuri bana son wannan kalmar taka ta hakuri me yake faruwa ne ni idan na faɗa miki asalin abin da yake faruwa zaki tsane ni idan na faɗa miki tashin hankalin da nake ciki zai saki shiga cikin damuwa da fargaba ni kuma wannan shine abin da nake jin tsoro a duniya kana so in fara lissafin kalamanka diddadin baki ne kana so in fara lissafin waɗanda ba su san waye kai aure na ba bana fatan wannan ranar gashi kana ta kusanto min da ita gashi kana ta roƙon zuciyata ta amince da hakan gashi kana koya min damuwar da ban san irinta ba a fargaba Allah ki hakuri yaushe zan iya farin ciki kana bani hakuri ka san me kalmar hakuri take nufi kuwa cuta ce fa dube ka dube inda ka rami yunwa kake ji ko wallahi ni fice kin je ban ci abinci ba
ka cuce ni da ka cutar da kanka haka me yasa tabbas san me zan ce miki ba Nafisa ina zuwa ka shaka fa a gama abinci na sanar da baba cewa ga kanan a waje yace in ya gama kintsawa zai fito ku lafiya menene kuma ina farin ciki ne yau zan yi tozari da mafi idan baka gama hakina a yanzu ba shikenan na daina maka uzuri kuma ka kashe ni domin baya ba da dama su uku kike ce masa na shiya ganin sai kai ne a gajiya nake kuma ga yunwa amma wannan kalmar ta ka har ta sa na in ji dadi sai ni soyayya da iko Allah wannan shiri kamar zaka je ka ga dan gwamna haka ofisa kika sani ko dan gwamna ne ai gwanda na gyara ko haka ne yawa babu wannan shirin kuma fa ina shirin ne yanda zan ga mijinki haka ke tance ko to kije kice shigo mana Nafisa to yaran yanzu wallahi kana gani fa ofisa zamo tamkar iskar da nake shaka wacce ba ta fita sai tare da yabo kauna tare da tsantsar tunaninki wallahi nake gaya maka kai asalin folawa Allah wallahi gallahi mugu ka lallaba ne ka zo ka aure ni ka je ka kashe ni da talauci to wallahi tallahi bari in ga maka ka ji ba malamin YouTube ba Allah ya sa malamin Google ne kai dan YouTube yanzu me abin yi kawai ya je ne mu sana'an yi ko kuma kira ba da shi kawai dan gaskiya ba wani alkhairi a tare da shi YouTube ai alƙawarin zan ga miki san maka duk abin da kake so hawayen zuciya Allah ya nuna min ranar da zaki shigo cikin gidana a matsayin matata da rayuwarsa da mutuwarsa ba shi bane a gaba na dakatar Allah baba idan mama ta ci canza halin ta ka karo a wuri eh iyayenka tabbas manzon Allah yayi gaskiya sallallahu alaihi wasallam jinbiya ko kuma na kira ki da jinariya na zo daga kambara na bar gida ne dalilin soyayya ha zama da zalgi ta yadi zan iya me yasa ka bukata mu kaga haduwa a bayan gari akwai abubuwan da nake so in sanar miki ne da ban gaya miki ba to mu ne iskan ƙauyen mu muke da ƙauyen mu ka shigo daga birni ka zo kana ta wa ƴan matan ƙauyen mu ƙarya ba ka da kosis rayuwa da ke ne shi na zaba a ƙauyen mu ƙauyen mu Allah wallahi da an bin shiga an gagiya shagiya halal ne da ina jin daro daro zan sa a kawo wannan fadan nawa wallahi mu tashi mu yi marisa dakata ya kamata ki magana ta yarin da zan fahimta ban gano nan yaran nake ina ja maka kunni
ka fita daga sabgan yarinyar nan kana kama shi ka makure shi ka shake mai wuya duk abin da yace a mayar tabija kada shi ga kawai in ka samu sai mu raba zan dai maka gadi ye haka ce to wallahi in dai zaka tsaya anan na shiga na ballo wallahi bazan baka komai ba bana jin tsoro ko da zan mace a soyayya rayuwa da ke ni shi na zaba a ƙauyenmu